ko ka san kana da hankali ba za ka taɓa neman abin da ba za ka samu ba. Mariya ba zan samu ba. A yanzu kuna nufin ba za ku bar ni na aure ta ba kenan? Hauka ake yi ko ko ni ba ku ne ko ko nan garin gaba ne aka ce da kai ba mu da hankali ne? Ha kamar ya ni gaskiya kamata ku bar ni na aure ta, ita fa tana da hankali ba wai kamar shi bane. Ai dole rashin hankalin wani ya shafi wani. To in dai haka ne fa akwai matsala dan ni gaskiya bana son auro mace in ga tashanci a cikin gidana. Kai da ka auro daga bayan tasha kuma yaya za a yi ba za ka ga tashanci a cikin gidanka ba? Yanzu dai kenan auren tsohuwar matar G Fresh. Sai an tare aradu da ka. Ai ko gaskiya dai bazan tare aradu nan da ka ba dan ni kamar wanzam nike bana son jarfa, guje ma jarfa nike yi. Idan ku yi haka wanzami ya guje wa jarfa bai kyauta ba domin aboki harkarsa ce. To kuma fa haka ne fa ya kamata na zama namiji. Shikenan ma kawai gaskiya ni ko ma menene sai na aure ta, ina son ta a haka. Matsalar kai jahili ne a kauyen nan. To ko ma me zaka ce ka ce ani na hango abu ne na hango saboda ba gaskiya ba laifi akwai abun. Za ka ɗiba gara. Kawai dai auren nan za a yi, Allah dai ya ba mu zaman lafiya. Allahumma a'a. Allahumma a'a kuma irin wannan bakar addu'a haka to wallahi na fasa auren, ba zan aure ta ba ni ma. Sai yau na ƙara tabbatar da kai tsohon ɗan iska. Masu so a musu bidiyo akan abin da ya shafa rakan kasuwancin su ko siyasa, biki ko suna ko ma dai menene kuna so a muku bidiyo akai, to wani da ce number waya ta za ku iya mun magana ta WhatsApp kadai banda kira sai kun zo.